rahmatullahi wa barakatuhu. Musa Suleiman daga Musal Tech. Yau na zo muku da wani shiri akan file. Wannan file application ne na Google wanda yana da matukar amfani, yana da sirrikan shi. To insha Allah a biyo mu za mu yi bayani daki-daki, insha Allah za a samu fa'ida. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka ta Musal Tech, muna roƙon alfarma a yi subscribing da wannan channel, a danna alamar ƙararrawa, iya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Domin a tashoshin tech yanzu a Hausa ga sunan da dama, iya da kyau a dinga ƙarfafar su da yin subscribing da kuma yin liking din bidiyon a sharing saboda ya yadu. Kun ga muna kallon wasu tashoshin daban na wasu mutanen daban, to amma yanzu ga 'yan uwa an tashi tsaye ana ta program ka sai wayarka da tsada da sauransu. To irin wannan programs da muke kawowa suna ba da fa'ida sosai wurin ka fahimci ma menene a cikin wayarka ka kuma more ta sosai yadda ya kamata. To kai cika mu da surutu mu shiga cikin wani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a Musal Tech tare da ni Musa Suleiman. Kamar yadda muka saba, yau koyarwar mu zamu koyarwa ne akan wata manhaja daga Google wadda ake kira file. Wannan file kawai kamar dai yadda ka san file manager, to haka Google su ma suka yi ta, sai dai tana da wasu sirrika da muke ganin ya kamata mutane su san da su. To ba tare da na ja ku da yawa ba, za mu shiga kai tsaye mu lalubo wannan manhaja ta file a cikin wayar mu. Already daman mu mun riga mun yi downloading din. In baka yi downloading ba, da ka shiga Play Store kawai za ka rubuta file kamar yadda ake gani haka. Da ka rubuta file, wannan ita ce alamar shi, wato logo ɗinsu. Da ka ganta ita ce sai ka sako da ita. In kuma kana da ita to kawai shi kenan, da ka buɗe ta haka, kun ga da farko ta ainihin kawo mana internal storage, wato memory da yake kan wayar mu. Gashi nan da abin da kai amfani da shi da abin da ya rage maka, misali ga memory card ɗinka nan, sannan kuma ga junk files nan wanda applications in suna yin aiki sukan bar wani ɗan abu kamar ɓawo haka, za mu iya cewa ko kuma shara kenan. To suna barin shi kuma kenan iya cika mana wayoyinmu. Kun ga yanzu kamar ni nawa ba wani dadewa ne da sharewa ba gaskiya, amma kun ga har ya tari ya kai MB 269. Duk mai yin amfani da harkokin waya memory mun san MB 269 wuri ne mai yawa sosai. To kaga in kana bari dan wata wayar ma za ka ga ya ma wuce 1 gig ko 2 gig ko menene. To kaga in ka zo da ka danna akai haka kamar yadda aka ga nayi, zaka ce killing, kawai zai goge maka wannan dattin wanda ake kira junk files, kamar shara kenan a cikin waya. To kaga za ka ƙara samun space a cikin wayarka. Kuma wannan junk files in suka yawa sosai suna sa waya ya zama tana ɗan yin nauyi da sauransu. Sannan wannan memes ana nufin kamar hotuna da abubuwa da ake sauko da su a cikin kamar WhatsApp a group da sauransu. To wani za ka manta sun tare da yawa, to amma in ka zo nan da ka danna, in kana da sha'awa sai ka danna sai goge ma, in kuma kana da sauran amfani da su to sai ka bar su. To wannan su ne memes files haka wanda suke taruwa. To sannan in ka gangaro za ka ga aka kasa maka wayarka duk ga su nan abubuwan da kai downloading da na cikin Zenda wanda aka turo ma, duk ya riga ya karkasa su kashi-kashi. To duka dai gashi nan gaskiya wannan file yana da matukar amfani ga wanda aka yi downloading, ga large file wato manya-manya. Kuma za ka iya gane cewa waɗanne files ne ba sa kan memory card. Kaga kamar na yace move files to SD card, wato ka da wannan files ɗin kan memory card ɗinka. Kenan suna cikin wayarka amma suna ainihin kan memory wayarka, ba kan SD card ɗinka ba. To in ka zo idan ka danna a nan, to kun ga zai buɗo ma. To in gaba ɗaya kake so, da ka danna za ka ce move to SD card. To da ka danna zai tambaye ka cewa move 62 items, wato items 62 zuwa memory card. In ka ce move, to zai ƙara tambayar ka allow space kaza sai ka zo sai ka bashi dama. To kun ga yanzu nan memorin waya ta ne gashi nan ya fito a kai. To in kana so za ka iya yin wata sabuwar folder, in kuma kana so za ka iya ainihin zaɓar folder a cikin nan, ko kuma ka ƙirƙiro sabuwa. To misali ni yanzu zan zaɓi wannan folder, zan ce use this folder kamar yadda ake gani. To gashi nan zai tambaye ni dama, zan bashi dama allow. To kun ga yanzu gashi nan iya me da wannan kayayyakin da ne selecting gaba daya suna koma kan memorin waya, kan memory na kai. To kenan zan samu ƙarin space akan memorin wayata.
wanda zai iya ƙara wayar sauri da sauransu, saboda shi memorin kan waya in ya cika to ya fi damun wayar ya dan sa ta slow da sauransu. To amma in ka kwashe wannan kayan kamar kan memory to insha Allah za ka ga ka dan ƙara samun space, kuma ko da rabuwa ka tashi da waya to ba za ka mance wani file ba. To kun ga wannan ma wani abu ne mai amfani. To insha Allah ina ganin za mu dakata a nan. Muna godiya da ziyartar da ka kawo kuma ka tsaya ka kalli wannan program daga farko har ƙarshe. Mun gode kwarai da gaske, da fatan an fa'idanci da abin da aka gani a cikin shirin. Kuma idan shirin kuma ya burge ka, kar a mance a danna liking kuma kai sharing a social medias, a taimaka mana da hakan iya ba da fa'ida sosai. To mun gode, bissalam.